Domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da bidiyoyinmu da waƙoƙinmu waiwayo farin masoyi waiwayo karkaja baya soyayya ruwan dare idan kin yarda zo ki je ki zan bai wa zuciya idan kin karɓi taimako da so za ya gane zancen da nake yi duk akan ki ne soyayya ta gaskiya ba ta ɓuya sai a bayyane sosai na zuciya zan iya yin komai akan ki ne ke ce sarauniya hasken idaniya gani gaban kikin biya ta kico zan iya yin komai a hankali ki ɗai za na bai wa kambun soyayya ta a dunkule ke kika bani da kulawar soyayya ki buɗe labule zance na zuciya buri na zuciya sani a ranki sahiba ta a cikin jin daɗi babu wuya cikin nutsuwar farin ciki irin ta masoya kin jigin biya da kallon soki tarbe ni zana ji daɗi sosai a zuciya hawaye na zuciya goge ki ɗan tsaya da akwai zance a zuciya ta